ga kanin labaran da muke tafa da su. Yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran na ci gaba da fuskantar barazana yayin da ake ci gaba da ruwan wuta a Lebanon. Amurka ta buƙaci jami'an ofishin diplomasiyar ta a Najeriya su bar ƙasar. Sannan shugaban Madagascar ya sanya dokar ta ɓaci a ɓangaren man fetur. To kanin labaran kenan yanzu kuma ga ci gaban su. Da alama murnar da duniya ta biyo bayan yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran ta koma tikitin a daren jiya Laraba, musamman wata kuma mummunan harin da Isra'ila ta kaddamar a kasar Lebanon ne ya jefa yarjejeniyar cikin hadari, a yayin da Pakistan da Iran ke cewa har da Lebanon a cikin wannan yarjejeniya. Isra'ila, wadda bata ma sanya hannu a ciki ba, ta fito fili ta cire Lebanon, inda biyu bayan haka ne ma ta kai harin da ya kashe mutane sama da 250 a rana guda a makwabciyarta, lamarin da ya tilasta wa Iran toshe mashigin ruwan Hormuz. A yanzu muna tare da abokin aiki Michael Kudisin domin fashin baki kan wannan dambarwa. Michael, menene halin da yarjejeniyar tsagaita wuta ke ciki a yanzu? Yarjejeniyar da aka kulla ko kuma aka sanar an kulla a jiya 8 ga watan Afrilun nan da yana cikin mawuyacin hali ko kuma ce da cikin rashin tabbas, ko da yake an dakatar da gumurzu kai tsaye a yankin gabas ta tsakiya, za a ce to akwai rashin jito akan iyakokin yarjejeniyar, saboda a yayin da Isra'ila ke cewa Isra'ila take cewa yarjejeniya ce ta kasashe biyu, ta shafi kasashe biyu, Amurka da Iran kenan. Ita da Amurka, ita kuma Iran da Pakistan na cewa yarjejeniyar ta shafi gaba daya kasashe uku, watan a daina yaki a Lebanon, wata daina kai hare-hare ne a Lebanon kenan. To ita Iran ta nace lalle sai an dakatar da kai hare-hare a Lebanon, to kuma abin da ya jawo ma matsala kenan. To me yasa yaki ya sake barkewa a Lebanon jim kaɗan bayan tsagaita wutar? To kisan cikin sa'o'i kalilan bayan sanarwar ta ranar 8 ga Afrilu, Isra'ila ta kaddamar da harin Operation Eternal Darkness, watan duhu kenan na har matuka, wanda shine mafi tsanani da aka taɓa yi ta sama. To tana mai ikirarin cewa yarjejeniyar bata shafi ayyukan soji akan kungiyar Hezbollah ba, wanda hakan baya da damar tsananta yaƙi duk da ana tattaunawa. Na ji ka ambaci wata kalma a turance, wai ita Operation Eternal Darkness, me wannan kalma take nufi? Watan kamar a ce duhu kenan na abada, watakila ko za su je wa mutane cikin hali na duhu. Za a ɗauke wuta kenan? To ba za a tsagaita wuta ba, watan kawai hari ne ko kuma harare ne na sai ba ta gani. To harin ya janyo mummunar barna da ba a taba gani ba, inda ya kashe akalla mutane 254, ya raunata kuma 1,100 a ranar 8 kawai. An kai samamai kam sama da 100, kuma an rushe gine-gine da dama. Mazauna yankin kaman yan al-Mraisi da kuma Mazra da birnin Taya duk sun ɗanɗana kuɗa su a jiya. Waɗannan hare-hare ba, to ta yaya Iran ta mayar da martani kan waɗannan hare-hare da Lebanon? To Tehran da ta bayyana hare-haren a matsayin babban keta yarjejeniya, kuma ta mayar da martani a ranar 9 ga watan Afrilu ta hanyar toshe mashigar ruwar Hormuz, inda rahotanni suka ce dakarun watan rundunar juyin juya hali kenan na neman kuɗin ratsawa sama da $1 miliyan a kowane jirgi. Duk jirgin da zai wuce sai ya bada wannan kuɗi, kamar da rahotanni da yake cewa kenan. To dai yanzu dai ana nan cikin wannan hali, babu sanarwar cewa ko an buɗe wannan mashigar ruwan. To kai tsaye mu je ga matsayar shugaban Amurka Trump, wanda shine ainihi ya fara wannan yaƙi. To shugaba Trump ya bar dakarun Amurka cikin shirin kota kwana a yankin, inda ya fitar da gargadi a kafofin sada zumunta cewa ba a cimma ainihin yarjejeniya ba, abin da yake cewa kenan. Kuma ba a kawo a ƙarshe, idan ba a cimma hannun yarjejeniya ba, Amurka za ta ci gaba da kai hare-hare a nan Iran din kenan. To an gaishe ka Michael, muna godiya. To a ci gaban labarin kuma makamacin wannan, shugaban Amurka Donald Trump ya yi ganawar sirri da sakataren kungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte, inda ya sabunta barazanar kwace yankin Greenland tare da nana ta shirin Washington na ficewa daga cikin NATO. Wannan na zuwa ne biyu bayan abin da Trump ya kira kin taimaka masa a yakin Iran da kasashen NATO suka yi, duk da cewa kungiyar ta hakikance cewa ta baiwa shugaban gudunmawa a yakin koda ba ta kai tsaye ba.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa masanin siyasar ƙasa da ƙasa ne ya yi mana tsokaci. Abin da ke faruwa shine kan wannan ziyarar da wani sakatare general na NATO kawo ma shugaba Donald Trump shine cewa yadda za a yi a sasanta kan wannan rashin shigar da ya yi. To yana ta babatu cewa shi zai fita daga NATO sannan kuma zai kwace Greenland. Abin da ya sa kasar America ta shiga NATO a act ne na majalisa. Kafin America ta iya fita sai an samu kashi 2/3 na 'yan majalisa cewa sun zaɓi a ce sun fita daga NATO, wanda koya aka yi yanzu ba za a iya samun wannan damar ba. Saboda da yawa ma cikin 'yan party din shi na Republican ba ma za su goyi bayan shi ba kan wannan abin, so ba yadda za a yi a ce ya iya fita daga cikin kasar NATO, sai dai ya ci gaba da yin barazanan ko kuma ya rika kawo musu kudin gila kan abubuwan da yake yi. Ai da yawa cikin masu sharhi sun tambaya wai me yasa kungiyar NATO ma take na har yanzu ba ta da wani amfani, saboda dama an yi ta ne duk kasar Rasha, tsohuwar kungiyar Soviet Union wanda Rasha ke ciki. So zaka iya fahimta cewa shugaba Trump tuntuna ma ya riga ba kasar ne, kawai yana amfani da wani lokaci ne don ya ci wani burinsa. Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, mahukunta a Greece sun kammala shirin haramtawa ƙananan yara 'yan ƙasa da shekaru 15 amfani da kafafen sada zumunta daga 1 ga watan Janairun 2027. Firaministan ƙasar Kyriakos Mitsotakis shine ya bayyana hakan ta cikin wani jawabi da ya gabatarwa 'yan ƙasar, yana mai cewa matakin ya zama dole a sakamakon matsalolin kwakwalwa, rashin bacci da kuma gurɓacewar tunani da yaran ke fama da shi a sakamakon amfani da kafafen sada zumuntar. A wata ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a da aka gudanar ta nuna cewa kaso 80 na iyaye da masu kula da yara sun bayyana cewa ba sa jin daɗin tasirin da kafafen sada zumuntar ke yi a rayuwar yaran su. Sannan kuma gwamnati ta fitar da wasu jerin wayoyi da ya kamata yaran su rika amfani da su a gida da makarantu, waɗanda aka kera su ta yadda za su rika rufe kansu da kansu da zarar lokacin da ya kamata yaro ya daina kallon waya yayi.